Assalamu alaikum jama'a. Ko kun san a shekara ta 2020 kimanin mutane miliyan 619 ke ɗauke da ciwon baya? Wanda zuwa shekara ta 2030 ana tsammani wannan adadi zai ƙaru, mutanen su koma mutane miliyan 843. A'a, to ka ma san yaya ciwon baya yake farawa? To ba za in maka shi cikin sauƙi mai amfani da faifan bayan mutum domin in nuna maka yanda ciwon baya yake farawa. Yanzu wannan da muke gani shine faifan bayan mutum. Wannan da muke gani ƙashi ne, wannan ma ƙashi ne. A tsakankaninsu akwai faifai wanda muke kira a turanci da cartilage. Shi wannan cartilage yana zama ne kamar shock absorber. Ba a san ƙashi da ƙashi su ringa gurza, shi yasa Ubangiji ya sa wannan faifai. Sannan a cikin wannan ƙashi muna da me? Laka. Ita lakan nan ita ce ake kira da spinal cord. A tattare da wannan laka muna da jijiyoyi wanda suka fiffito, su ne waɗannan. To, na farko abin da ke faruwa idan mutum ya samu ciwon baya, wani zubin wannan faifai wanda ake kira da cartilage kan iya fashewa. Wannan jan da muke gani shine alamar ya fashe. Idan ya fashe sai ya ringa danne wannan jijiya. Sai kaga kana ɗauke da ciwon baya, ciwon bayan yana zuwa har ƙafa. Wani zubin zaka ga ɗaukan abu mai nauyi shi ke fasa shi. Zaka ga ko kuma ƙila mutum kana da ƙiba sosai. Abu na biyu, wannan faifai ɗin yakan iya lalacewa wani zubin saboda shekaru, idan ka kai shekara 40-50, ko kuma kana shan sigari, saboda sigari yana hana jinin da ke zuwa ma wannan faifai, sai kaga yayi saurin lalacewa, ko kuma ƙwayoyin halitta wanda mutum ya gado daga wajen iyayen shi, sai kaga ya lalata shi da wuri. Abu na uku, yanzu akwai tsokoki waɗanda suke a tattare da wannan bayan na ƙashi da muke gani. Su waɗannan tsokoki wani zubin sukan iya raunana. Idan suka raunana sai kaga mutum yana fama da ciwon baya. Kamar idan kana tsayuwa wadda bata dace ba, irin wanda ba daidai ba, ko kuma zama wanda ba daidai ba, duk yakan iya kawo raunin waɗannan tsokoki. To, ku biyo mu a part 2 ɗin wannan bidiyo domin ku san hanyoyin da za ku bi domin ku kare kanku daga kamuwa daga ciwon baya. Ku yi mana like, ku share, ku comment.